masu kallon da sauran barkamu da saki da ba hutar lokaci ga wanda suka zauna gaban akwatin talabijin. Yanzu muna cikin shirin Hula da Kallabi wanda yake tattauna batutuwa da suka shafi auratayya tare da babban bakon namu, babban malamin mu Dr. Muhammad Sulaiman Adam. Malam muna sake jaddada marhaban da kai. Marhab kare. Da malam kafin mu je hutun rabu lokaci muna magana akan shi mai gida kusan shi yake bata gidansa. Yake haddasa hargitsi da fadace tsakanin da rashin jituwa tsakanin matansa, saboda lokacin da ya je neman aure yakan bata uwar gida a wajen amarya saboda yana ganin cewa za ta ƙara sonsa. To shi mijin anan me ya kamata a ce yayi saboda ya ga cewa ba a samu wannan matsalolin ba? To ba shakka kamar yadda muka yi bayani a kowane lokaci mutum shi ke gyarawa, wani lokaci kuma shi ke batawa. Aure dai an yadda mutum ya nema. Ita mace wacce kake so ta za ka nuna mata a duniya a lokacin da kake tare da ita kamar baka da wata mace da kake so a duniya irin ita wannan matar. Idan kana wajen uwar gidanka za ka nuna uwar gidanka baka da wata mace, ma'ana kamar tunda Allah ya yi baka da wata mace da kake kauna ko kuma kake tare da ita sai wannan. So ka dauko maganan wance ko ka dauko maganan wance ka gaya wance bai taso ba a matsayinka na namiji. A matsayinka na namiji lokacin da kake wajen wannan kana wajenta, in dai ba wata munasaba ce ta zo wato wace dole da za a yi magana da za a yi magana ka kaza ko kuma wance ya karɓo min kaza ko kuma na ajiye ko kuma zai karɓo min kaza a wajen da dai abubuwa dai masu alaka da irin waɗannan abubuwan. Amma wai magana kawai ka zauna kaman gulma ko cin nama, wannan namiji wanda ya san abin da yake yi baya wannan. Kamar yadda ya faru malam akwai mutumin da ya zo yana neman aure din kamar exactly yadda ka faɗa, yana neman aure budurwa ce kuma yarinyan an matsa mata cewa lallai ana bukatan ta yi aure din kuma ga wannan mutumin kirki ne da shauransu. To daga baya ta zo ta bijire samsam ta ki. To da aka zo aka matsa mata ita ya amaryan wacce zai aura, da aka matsa mata ita ce ita ba ta san shi bane, yana yin abubuwa guda biyu wanda yake tana ganin ba za su shirya ba. To kaga ita ta yi tunani. Abu na farko ta ce duk lokacin da ya zo wurin ta da sun fara zama ba abin da zai sai bude faifan uwar gidan, ya ce uwar gidan kazama ce, ya ce ba ta tsafta, ya ce abincinta ba daɗi, ya ce ya dinga kukushe ta yana gaya wa ita wannan yarinya ta ce to kaga mutumin da yake wannan abubuwa din ba shakka ba wai kamilin mutum bane, ni ma gobe zai min haka. Yawwa to kuma sai ya zama ya faru ya riga ya saki uwar gidan saki daya, wato yana gaya mata dalilin da ya jawo ya saki uwar gidan da shauransu gashi to kuma sai uwarsa ta ce lalle ya dawo da mai da uwar gidansa. Ta yadda ya aure amma ya dawo da uwar gidansa. To problem din sai ya zama kafin ya dawo da uwar gidansa yana ta sauri yana matsa wannan din lalle ita ta yi sauri a daura aure ta dawo kafin wuce haushi ya nuna mata dai. Ta ce to kaga wannan abubuwa guda biyu, na farko so yake a daura auren a yi gaggawa saboda ya huce haushin shi, so kenan ba wai aure ne na fi sabilillahi yake bukata ba. To kaga irin waɗannan mazaje dai akwai su da yawa wanda suke da irin wannan gaggawan da kuma nuna wa matarsu gajiyawarta. Mace tana da launi kwarai da gaske an sani, kuma kai ma ka kaddara inda kai ne aka ce za a maka irin wannan kishiya kai ma ka san ba za ka yadda ba. To duk da shari'a ta yarda a yi musu, to sai a ilmantar da su a musu magana mai kyau, a bayyana musu. Wasu mazan kuma ba za su tashi gaya wa matansu za su yi aure ba sai ya rage shaura mako daya ko mako biyu a daura auren. To malam wannan ai kamar saboda watakila yana hasashen cewa za a samu matsala shi yasa ya ringa boye abun. To ana zuwa dab da abun kawai sai ya sasanta ya faɗi lokacin. Nan ko matsala za ta faru. Alafil fitnati sakatu. Domin idan kana gudun ba za ka gaya mata da nan za a samu matsala, to ka gaya mata ko a lokacin da amaryar ta zo matsalan zai faru. Ai gara ku yi matsalan ku gama kafin wasu baki su shigo muku gidan. Ka fahimta ko? Idan kana da gaskiya ka bayyana mata wance gashi Allah ya yi yanzu zan ƙara aure.
za ku yi rikicin ku duk da za ku yi kafin lokacin auren zafin wannan abin ya mata sauki a cikin zuciyarta ta masa duda saboda za ta samu shawarwari a wajen waɗansu 'yan uwa, wasu abokanan arziki, ƙawayenta, wasu danginta, wasu danginka wanda suke shiri da ita da shawararsu za su bayyana mata, domin su mata abin da suke ɗauka shi ne duk lokacin da mutum ya ce zai ƙara aure kamar su an gaji da su ne ko an raina wani abin nan su, to kuma ba haka ba ne. Akwai dalilai, muka zo kai za mu yi magana dalilan da ke jawo mutum ya ƙara aure. taimala a nan wani lokaci akan samu zamanin namu da yanzu har yanzu muna cikin abubuwan da suka shafi sadarwa na zumunci da sauransu. Yanzu shi maimakon ya ringa zuwa wajen wanda zai aura a je a dan hira a dawo, a yanzu da yake akwai dama ta waya zai iya kasancewa duk mafi aksarin lokacin da yake bayarwa ya fi bayarwa ga ita wadda yake son ya aura, sai zamanto ita wannan ta cikin gidan an dan maida ta kamar saniyar da haka sai ta ga kamar bai cika kula da ita ba, ya cika hira da sauransu akan waya. To wannan abin da za a yi sai dai jan hankali, ka san kowa zumuɗi ne da shi. Idan ka yi sabuwar ko kana kokari za ka yi sabuwar mota ko za ka yi sabon mashin ko za ka sai ka ga mutum yana zumuɗi a koda yaushe, amma mai hankali yana sa abin a mizani ne, na auna shi a mizani, saboda kamar yadda muka faɗa a cikin wani shiri da ya gabata, muka ce duk lokacin da mutum ya kwashi soyayya shi gaba ɗaya da ƙaunar shi ya tura wani wuri, to ina tabbatar mata a lokacin da ya zo yake da bukatan soyayyan kuma soyayyan ta riga ta koshi, so zuciyar shi ta riga ta cika, so duk abin da ya cika kuma raguwa zai yi. So saboda haka dole ya zama cewa ya abin nan ya rage, ya takaita, kar ya zama ya ginshe ta da wuri, kar ya zama kuma shi kan shi ta ginshe shi da wuri. Ko abinci ne, komai daɗin abinci, idan ka ɗauki abincin kai ta ci har ka ci ka koshi sosai, to karshe kallon abincin ma ya ga ranka yana baci, ba ka kaunan shi duk daɗin shi. Amma idan ka fara cin shi kana cikin ci kawai, ana cikin jin daɗin sai ka hakura ka bar shi, to wani abincin ya dinga maka daɗi kenan. To haka ma mace, musamman ita waccan bata riga ta shigo ba, idan ana magana ne, muna magana kan saurayi da budurwa wancan karan shi zai ta hira saboda raman bai da wata a gida, to wannan kai kana da wacce zaka hira da ita, to dole ne ka budewa matarka kafa ta hira, ka ba ta dama ku ta hira da ita, kai ma ka mata hiran, ko da baka san hiran wani lokacin zaka yi don ka samu khatira, wato ka kyautata mata, baka san hiran kwata-kwata, amma za ka san yadda za ka yi ka makalkalo ka wani abu ku zauna dai ku yi hira don ka zama ka wanke mata wannan wato dattin da yake cikin zuciyarta na za ka yi mata kishiya, ka nuna mata kawai wannan kishiya kawai ɗabi'i ba wani abu nan za ku yi, za kuma a zauna, kuma kowace da halinta za ta zauna, kuma za ka iya kokarin ka yi musu adalci, kuma za ka yi kokari, kuma ba wata wacce za ta shigo ta nuna tafi ki a wuri na misali, duk wacce za ta zo ma za ta zauna ne alhamdulillahi, wato duk irin waɗannan abubuwan kalamai masu daɗi za ta kushe ka, zai min zaƙin baki ne, zai min daɗin baki, duk da ya lallaba ne kawai menene, to a tafi haka, in har ta yadda hakan ana tafiya to ba za ku samu matsala ba. Shawarwari, to za a yi kaza, ce je kai abin da za ka yi, ka ce a aiki ce uwar gida, duk da kalmar uwar gida a hausance shine kawai mu muka san wannan, amma aka riga aka aure duk mata ne, matanka ne, to amma tunda mu al'adar mu ta tafi haka, to sai a tafi haka, cewa saboda ita ce farkon shigo, ana ganin ita ce babba a cikin gida, kuma ita ce ai ba wai ana gani bane, ita babban ce. Wataƙila kafin kai auren kamar yadda na faɗa, ku yi shekara 4 ko 5, a shekara 4 ko 5 kuna da 'ya'ya 2 misali, ko 3 ma, wataƙila wata ma ba za ka yi mata auren ba, ya kun yi 'ya'ya 5 ko 6, to kaga a nan ta riga ta sake, tana ganin kai nata ne, mamallakinta ne daga farkon ka har ƙarshen ka, sai kuma gashi yau an zo za a dinga raba komai, za a raba shi biyu, hatta ma kwanciyar da ta yi za a raba shi biyu, dole ta samu damuwa, ka kuma dole ka tausasa mata a wannan lokaci, ka lallashe ta, ka zama cewa ka san yadda za a yi a zauna da lafiya. To haka in ka ta fara cewa to
ni abin da nake gudu dai kar da a zo ba a yi adalci ba, a yi adalci. Yake ce to da ke duka za mu taru, kar mu taru ke kake sa in yin adalci, ni ko zan iya kokari na in ga ban yi adalci ba. Haka ita ma amaryar wacce za ta shigo dole ne ka gaya mata, kuma tun daga farko yes kana da mata, ta sani kana da mata, kakka mata dungu, kar sai ta shigo sannan ta je yawa kana ta nuna mata kamar ita kadai ce. A'a, tun farko to ni fa ina da mace, ina gashi watakila mata na da yaya, kuma alhamdulillahi zumunci za ku ƙara yi da dai makamantan irin waɗannan maganganun da ka san ka yi waccan ka aure ta, wannan ma za ka yi mata ka aure ta, amma ta sani zaman mutunci ne da martabawa. Ga iyayenta, iyayen uwar gidana su ne suwa ne da yan uwanta kaza da kaza, duk mutanen kirki ne, ke ma kuma kaza da kaza. Ita ma amaryar da kake so ka auro ba laifi bane ba ka ga uwar gidan cewa wance ai yar gidan suwa ne kaza da kaza, inda zai yiwu ma har ka ɗauke ta ka kai ta su je su ziyarci juna, wato ka ɗauke ta je gidan wancan da za a auro ta, sai su ce tab ijan ba za ta yadda ba kaza da kaza, amma ina tabbatar maka mata suna da sauƙin hali, in dai ka biyo ta hanyar da ya kamata za ta yadda. Sannan kai ma'anan idan ta ce ba za ta je ba kar ka nuna irin fusata da abin nan da sauransu. Dama tana da dukkan daman da za ta ce ba za ta je ba, sai mai zan je yi zai ce gulma ne kaza da kaza. To akwai matan da su kuma su da kansu suke cewa suna so su je su ga gidan iyayen wacce da za a auro, tun daga yanzu su fara kulla zumunci. Ana samun matan, kar a dauka wai duk lokacin da ake maganan kishi sai a dauka dukkan mata sun zama iri daya, sai dai kawai annadir la yuqas, wayannan ana samun su yan kaɗan ne a cikin wato dubunnai, to amma ana samu, kuma yana da kyau mazan su zama cewa suna kokari suna shimfiɗa mai tsayi kafin a zo ga wannan. Taimala akwai wani abun nan mai muhimmanci sosai yadda ya kamata a ce shi ya tsara lokutan da zai ringa hira ta waya tsakanin shi da wadda yake son yawar, saboda kare ci haƙƙin ita uwar gida da kuma ita waccan da yake son ya aura. Ita waccan kawai ba ta da wani haƙƙi, shi ne kawai yake da haƙƙi shi ne yake gani shi, amma wani haƙƙi shi ne nema yake yanzu, ko ba ka wani. Ina ganin gaskiya ne ba magana mu da lokaci na hira, lokacin magana da zai da ana nuna min lokaci yayi, to bismillah, saboda mu dan zauna mu tattauna yadda ya kamata sosai, sai mu je halaka ta gaba insha Allah, sai mu zo mu ƙara tattaunawa kai. To yawa masu kallo da sauraro kun ji dai masu neman aure muna akan ku, da kuma wanda za a yi ma abokiyar zama akwai kishiya. Duk ɗaya ne da abin da ka faɗa, an kashe ma abokiyar zaman ma dai kishiya ce, kashe kishiyar ma abokiyar zama ce. Na ta bayan uwa masu kallo sai ku tarbe mu a halaka ta gaba inda za mu sake dawa saboda mu ƙara tattauna kan wannan mas'alar. A madadin Sa'ad wanda yake ɗauka mana hoto, Umar Alhaji Yusuf, Ammar Muhammad Sulaiman, Shahir Adam Arzika, a madadin kuma babban bakon namu Dr. Muhammad Sulaiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello wanda yake jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, ni da na shirya na gabatar Sani Musa Magawata ne ke cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaikum assalam wa barakatuh. Allah ya saka.